Majalisar Dattawa ta amince da tura sakamakon zaɓe kai tsaye. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta yi hasashen samun ruwan sama da wuri. Daga ƙetare kuma za ku cewa Kenya ta yi Allah wadai da safarar matasa zuwa yakin Rasha. Muna kuma tafi da labaran wasanni. Mai sauraro Assalamu alaikum, kana tare da News Live Radio and TV a wannan rana ta Laraba 23 ga watan Sha'aban na shekarar 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 11 ga watan Fabrairu shekarar 2026 miladiyya. Sunana Saudat Muhammad Lawan dauke da cikakkun labaran. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta amince da aika sakamakon zaɓe daga rumfunan zaɓe kai tsaye ta na'ura. Majalisar ta ce aika sakamakon kai tsaye ta na'ura zai kasance hanyar farko ta aika sakamakon, amma idan aka samu matsalar intanet, INEC za ta yi amfani da takarda a rubuce wajen aika sakamakon kamar yadda aka saba yi a baya. Sanata Tahir Mangune ne ya gabatar da kudurin a lokacin zaman gaggawa da majalisar ta yi kan dokar, yayin da shugaban majalisar Godwin Afabio ya amince da kudurin bayan amincewa sauran 'yan majalisar. Daga nan kuma majalisar ta kafa kwamiti mai mambobi 12 domin yin aiki da majalisar wakilai da don tsefe dokokin kamar yadda tsarin amincewa dokoki ya tanadar. Majalisar ta yi kiran zaman gaggawa ne bayan da kungiyoyin fararen hula da jam'iyyun hamayya suka mamaye harabar majalisar dattawa a ranar Litinin domin gudanar da zanga-zanga don nuna adawar su da amincewa da majalisar ta yi na wajabta aika sakamakon zaɓe ta na'ura kai tsaye daga kowace rumfar zaɓe. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa matsalar rashin tsaro da ke addabar kusan dukkan sassan ƙasar nan na ci gaba da kawo cigas ga bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Shugaban ya ce rashin zaman lafiya na hana ci gaban ƙasa da walwalar al'umma tare da rage damar zuba jari da haɓaka ayyukan yi. Tinubu ya ba 'yan ƙasa tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ɗauki tsatsauran mataki domin makoshi 'yan ta'adda da 'yan fashin daji da ke hana ruwa gudu a ƙasar. Ya bayyana hakan ne yayin jawabi a taron majalisar tattalin arziki ta ƙasa da aka gudanar a Abuja, inda ya jaddada aniyar karfafa jami'an tsaro tare da kawar da duk wani nau'i na ta'addanci. Yana mai cewa ayyukan 'yan bindiga ba su cikin al'adun ƙasa. Shugaban ƙasar ya kuma yaba wa gwamnonin wasu jihohi da suka hada Borno, Kaduna da Katsina bisa ƙoƙarinsu wajen yaƙi da rashin tsaro. A nan kuma ministan lafiya na ƙasa Farfesa Muhammad Alfati ya bayyana cewa ma'aikatar lafiya ta ƙasa ta aiwatar da kasafin ci gaban lafiya na shekarar 2025 sakamakon rashin sakin isassun kuɗi daga cikin kasafin da aka amince da shi. Ministan ya ce daga cikin naira biliyan 218 da aka ware a bangaren, an saki naira miliyan 36 kacal, lamarin da ya kawo babban cikas ga aiwatar da manyan shirye-shiryen kiwon lafiya a faɗin ƙasar nan. Farfesa Fati ya bayyana hakan ne a ranar Litinin yayin zaman ƙare kasafin kuɗin shekarar 2026 a gaban kwamitin majalisar wakilai kan harkokin kula da lafiya. Ya ce duk da cewa an saki kudaden albashin gaba daya domin biyan ma'aikata, bangaren kasafin manyan ayyuka bai samu kulawa ba, inda ya danganta matsalar da tsarin sakin kuɗi daga ƙasa zuwa sama da ofishin akanta janar na tarayya ke amfani da shi. Kuna sauraron labaran ne daga News Live Radio and TV. Kuna da damar bibiyar mu a shafinmu na Facebook akan News Live Radio and TV, ko kuma akan YouTube channel ɗinmu shi ma News Live Radio and TV. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ta yi hasashen samun ruwan sama da wuri a jihohi 12 ciki har da Kano, Niger da Rivers a wannan shekarar ta 2026. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo, wanda ya kaddamar da rahoton a birnin Abuja, ya gargaɗi manoma da su guji gaggawar yin shuka. Ministan ya bayyana cewa ko da yake ana samun yayyafi a wasu sassan ƙasar, hakan ba shi ke nuna cewa damina ta kankama ba. Rahoton na NIMET ya nuna cewa za a samu ruwan sama mai yawa a kudancin ƙasar, yayin da ake sa ran fuskantar yanayi mai zafi da tsanani tsakanin watan Maris zuwa Mayun wannan shekarar. Hukumar ta ƙara da cewa yayin da jihohi irin su Bayelsa da Oyo da Katsina za su ga damina da wuri, ana sa ran za ta makara a jihar Borno, sannan ta yi saurin karewa a wasu jihohin Ogun da Niger da kuma Kogi. A nan kuma rundunar Operation haɗin kai ta samu gagarumin nasara a yakin da take yi da 'yan ta'adda a jihohin Borno da Adamawa. Daraktan yaɗa labarai na shankwatar tsaro Michael Onoja ya bayyana cewa dakarun soji tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro sun kaddamar da harin bazata maɓoyar 'yan Boko Haram da na ISWAP. Sojojin sun bayyana cewa sun hallaka akalla manyan mayakan Boko Haram guda 20 a yankin Timbuktu da Dambuwa, har da wani babban kwamandan su mai suna Julabib. Haka kuma jami'an tsaro sun yi raga-raga da 'yan ta'adda a yankunan Goza, Hong da kuma Mubi, inda suka tarwatsa su tare da kama wasu masu yi musu safarar abinci da makamai.
Daga ƙetare kuma gwamnatin ƙasar Kenya ta nuna damuwarta tare da yin Allah wadai da yadda ake safarar matasan ƙasar zuwa yakin Rasha ta barauniyar hanya. Ministan harkokin wajen Kenya ya bayyana cewa zai ziyarci birnin Mexico a wata mai zuwa biyu bayan rahotannin mutuwar wasu matasan ƙasar da aka tura fagen daga a bisa ƙa'ida ba. Bincike ya nuna cewa ana yaudarar matasa ne don su samar musu da aikin yi ko guraben karatu, amma da zarar sun isa Rasha sai a tilasta musu shiga aikin soji tare da tura su filin daga ba tare da wani horo ba. Wannan matsala dai bata tsaya a Kenya ba, domin ko a kwanakin baya an samu rahoton mutuwar 'yan Najeriya 4 a filin daga. A fagen wasanni, Manchester City na shirin lare fam miliyan 100 domin ɗauko ɗan wasan tsakiya Nottingham Forest da Ingila Elliot Anderson. Bayern Munich na san ido kan ɗan wasan Atletico Madrid da Argentina Julian Alvarez, wanda Arsenal ke hari. A wani ci gaban kuma, AC Milan na fatan Fulham za ta sayi ɗan wasanta na Najeriya mai shekaru 26 Samuel Chukwueze, wanda ke taka leda a Ingila a matsayin aro. A madadin sashen labarai na al'umuran yau da kullum na News Live Radio and TV, sai wanda ya tattara kuma ya tace labaran, sunana Saudat Muhammad Lawan nake cewa sai an jima.